Me zanen tafin hannunka ke faɗi game da rayuwarka? Zanen rayuwa gajere, siriri, yana nuni ne ga mutum mai baiwar iya hango buƙatun rayuwarsa, sannan ya san wanda zai zaɓa. Zanen rayuwa katsatse yana nuni ne da sauyi na bazata a rayuwar mutum. Zanen rayuwa shi ne zanen da ya zagaye babban yatsa, wanda masana tafin hannu suke fassarawa a hannun mutum. Zanen rayuwa manuniya ce ga wasu manyan al'amura da ka iya faruwa a rayuwar mutum. Tsarin zanen rayuwar hannun mutum yana ba da labari na lafiya da ƙarfin jikin mutum tsawon rayuwarsa. In waɗannan tsarin zanen rayuwa guda biyu da na kawo ba su yi daidai da naka ba, to kar ka damu. Abin da kawai za ka yi shine ka yi following ɗina, ka yi liking ɗin wannan bidiyo ɗin. Zan kawo maka zanen tafin hannu daban-daban da kuma bayanai a kansu, kamar su zanen kai, zanen zuciya, zanen ƙaddara, zanen aure, zanen tafiya, zanen lafiya, zanen arziki da dai sauransu. Asano.